bakallahu alanuhu ya ƙara hakuri alhamdulillah. to me zaka ce game da Hajiya Zainab? To Hajiya Zainab sai dai mu ce Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama. Wato ta kasance uwa kuma sannan mai zumunci, ta ɗauki kowa nata. Duk wani al'amari na jama'a zaka ga tana shiga ciki a yi da ita kai da kafa. Kuma ni muna da kusanci kusan kamar za a ce akwai dangantaka ma tsakaninmu. Allah ya jikanta kuma Allah ya mata rahama. To ga kuma abakallahu shugaban hukumar ta ce fina-finai na jihar Kano. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce da abin da Allah ya karba nasa ne, kuma duk gaba ɗayan mu yan haka ne, masu tafiya ne. Lallai Hajiya Zainab mace ce mai girmama mutane, ba wai dan ka fita shekaru ko kuma kana ƙasa da ita ba. Ta san mutuncin mutane, tana da girmama mutane, dan haka kuma ga zumunci kamar yadda ake ta yaba mata. Ya ubangiji ya sa wayannan kyawawan abubuwa da ake ambata nata ya sa mata su a mizani, kuma ya sa ta zama cewa Allah ya gafarta mata kurakuranta. Wato abubuwan da aka yi na jinya, an ɗauki tsawon lokaci ana jinya, ya sa wato jinya ce ta kankarar zunubi da kuma wato samun lada a wurin Allah. Allah jikanta, Allah ya gafarta mata. To haka zalika to zan son jiya sunanka. Sunana Mudassir Halidu. To Mudassir, ya kuka ji da Alhamdulillah, mun yi dai rashi na uwa mai zumunci wanda dukkan masana'antar fim kowa ta dauke shi danta, ko musamman ni akwai amana da yadda da aminci tsakanina da ita. Roƙon kawai Allah ya gafarta mata, domin ta da ita na jiya kuma ta yi kafara. Fatan mu Allah ya gafarta mata abinda ta bari, kuma Allah ya dube su, ya dubi bayanta yadda ta yi zumunci. Allah ka yi mata rahama saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. to masauraro duka kuma nan za mu sallama da ku a madadin Umar Yan, wanda shi ke kula da shafukan sada zumunta na sashen Hausa na BBC, da kuma babban editan mu Ali Tanko. Ni Khalifa Shodo Kaji da ke cewa Allah ya sa in ta zo mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.